ke wani irin yarinya ne ina ta miki magana tun tuni kan baki da kunne ba da Allah alkhairi ne kawo ni gunki wato ganin ki ne naji ina son ki ya waya ka samu nan banki ba zan sa ba saboda ni ina da sharadi don wanda sharadi ne kuma yanzu mu ba mu sani ba ai mun ga sharadi da fice aboki na fa har bindiga aka samu a kwakwalwa ko wani irin me sharadin ki to shikenan mari 50 zan maka tukuna sai in karbi soyayyanka mari 50 zan maka sai in san kai jarumi ne tukuna sai in karbi soyayyanka iya 50 din ne ke yadda kike fara tsaliliyan nan ko 100 ne na yadda to shike bismillah amma da dakata in kika mun mari 50 din nan na jure zaki bani wannan abin shi zan baka duka gode tashi taxi trailer ne ta doke ni muje tashi me da 48 40 da nawa to alquran na hakura ka hakura abincin fa wannan ko trailer ne ta doke ni ya abin da zaki to yanzu abincin fa an kamar da samudawa kin yi abin